Me yasa Nijar ke da muhimmanci ga kasashen yamma? Sannan menene yasa hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum yake zama ci baya ga kasashen na yamma? Akwai akalla abubuwa guda uku da suka haifar da hakan. Na ɗaya dai, Nijar ƙasa ce mai muhimmanci ga kasashen yamma a yakin da ake yi da masu kaifin kishin addini waɗanda ke da alaƙa da ko dai Al-Qaida ko kuma IS. Kuma ƙasar ta karɓi miliyoyin kuɗaɗe na tallafi ta fuskar aikin soji daga Amurka da kuma ƙasashen Turai. Na biyu, ƙasa ce da bakin haure ke amfani da ita wajen barin Afirka zuwa nahiyar Turai, wanda ya sa ƙungiyar EU ta tallafawa Nijar ɗin wajen magance shiga Turai ta ɓarauniyar hanya. Kimanin mutane 150,000 ne ke shiga Turai ta Nijar a duk shekara, kamar yadda gwamnatin Jamus ta nunar. Na uku, Nijar ƙasa ce da ke da muhimmanci wajen samar da sinadarin uranium ga ƙasashen ƙungiyar EU. Kuma kamar yadda kungiyar masu amfani da nukiliya ta nunar, Nijar ce ke samar da kashi 5 cikin 100 na sinadarin uranium da ake amfani da shi a duniya. Juyin mulkin da aka yi a Nijar dai ya faru ne bayan wanda aka yi a kasashen Mali da Gini da kuma Burkina Faso. Kamar yadda aka gani a sauran kasashen da aka yi juyin mulki, a Nijar ma dai mutane sun yi gangami domin nuna goyon bayansu ga masu juyin mulkin. Batun da ke nuni da irin yadda ake samun karuwar jama'a da ke kin jinin Faransa wadda ta yi wa kasashen nasu mulkin mallaka.